zaka ja ka daga kuɗin ga ba naka nawa ba nona ba kawai mu raba su rabi in ta haka. What do you mean? I'm not saying what you're saying. Wallahi ina ganin in ya muri mana bai ko sharon da na kawai kai cewa ni kuɗin ga a raba su ka rabi. I don't understand what you're saying. So you're shouting at me now? Wallahi na ta kare maka na tsule turu. Wallahi ina ganin wanga ko Hausa bai ji. To shi wai in bai ji Hausa ta a addirin mai. Na san akwai wata magana wadda aka cewa ko fight. Okay. Fight as well. Fight. Wayo baki na. Kai? Ni za ka buge baki. Sai na fight abi. Yo! Wallahi na mamance ba hana ba coronavirus gare ni. Coronavirus? Wallahi in. Coronavirus gare ni. Ashe ba ku dai iska hage ba. Shi yasa an ka ce ba haushe ba yo gare. Na samu ruwa ta da ruwa. Mallin